kai duniyan nan akwai munafukai. Ba ka shiga harkar mutum amma shi sai ya shiga taka. Aka samu wani tsinanne munafiki ya je faɗa a gidanmu ina tiktok ana tsine mu. Wanda bai fasa tsine mu ba Allah ya tsine man shi ma. Ni ba na jin magana da ko gani nan ta gidanmu ma aka gaya mun. Ba na jin taballantana ta duniya. Ni na shigo cikin ta dole na wataya. Na je ko ina in tsokani kowa in zauna lafiya wallahi. Ku kyale ni in ci karena ni ma da babbakata. A kyale ni na fi so ma ni da ko gani nan. Kar malamai ku mun faɗa kuma ka kun faɗa ni duniya. Ita nake so ta yi min ladama ta ladabtar da ni. Saboda ina son ta ma ba za ta mun haka ba.